Tutar gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics ta sauka a birnin Los Angeles na kasar Amurka, inda za a fafata gasar a kakar shekarar 2028. An kai tutar a jirgin Delta Airlines da ya ɗauko tawagar 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsalle da suka je gasar Olympics wadda aka kammala a birnin Paris na kasar Faransa. Magajiyar garin Los Angeles, Karim Bass, cikin annashuwa ta sauka a jirgin tare da ɗaga tutar ta Olympics. Karim Bass ta ce tana alfahari da bata tutar Olympics da aka yi a birnin Paris na kasar Faransa tare da kawowa kasar Amurka da ke shirin karɓar bakuncin gasar a shekarar 2028. Kwamitin gasar Olympics na duniya ne ya bawa birnin Los Angeles damar ɗaukar nauyin gasar tun a shekarar 2017, kuma zai kasance karo na uku da ake fafata wasannin na Olympics a wannan birni.